abokina Allah na tuba kai gaskiya garin kunna ana rana gaskiya ai irin wannan rana din sai hankali haba Allah ya sama gwamnatin mun nan ba a dauke wutan nefa to ni ai ban baka labari ba ina jin ka ai mu gwamnati da ta kawo nefa da karta ka nefa mu alhamdulillah wallahi mu ba mu da matsala kamar yaya abokina kai ka san wani baiwa da Allah ya mana a garin mu Allah mu ya albarkace mu da wani bishiya mai albarka a garin mu wanda kasa ranar bazaran nan zafi ne da shi ikon Allah to wallahi na gaya maka da maka wannan bishiyan kaf din mu yake mana inuwa kaf garin mu abokina duk jama'an garin kun nan kai ka san girman bishiyan kuwa na sani ikon Allah kenan to ai ni ma ban baka labari ba kaga mu a garin nan akwai wata tsuntsuwa wannan tsuntsuwa idan ta fito tana bude fifike ta haka dukkan mu garin muke shan tsuntsuwan kai kuma ina take sauka na wannan bishiya na garin ku a can take sauka na yi zagi na zaka yi wannan ai ne maganar banza ne ai kai na ma fasa alwalan sai na je gida da wannan ai banza wannan zaka zo ka same shi abokina to an ga maka da tafi ƙarya ne ka ga maka kasala wannan kai da ubangijinka